السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أقول يا الله سبحانه وتعالى لك من رأنا ثلاثة شاترا غوتن شوال هجرة شعبه معني محمد صلى الله عليه وسلم دبودا تدريه دو ثلاثين دثرا وين ديدا أكو غوتن بقي 2018 عندما مسوراري شعبان أربعون غورن سلا عند شوي كبام وبياني هجرة شعبه معني محمد صلى الله عليه وسلم أتيلتاب النمي سنا على أنوار ومصباح السرور والأفكار وذكر النور مصطفى المقتاري صلى الله عليه وسلم عندك وانا شيني كاسيت نشدا أتكن كاسو شندا أكي عند دام سوراري جنكرتا القرآن مجرما لدى أدى رما معلم آدم كاتب نجران شمال أسمية تنتبري كسفا داري سيتي عند دام سوراري وانا نغلا وغلم بياني لغا فضيلة الشيخ الإسلام وسعادة العنام ولما الشيخ عثمان ابن الشيخ إدريس رضي الله تعالى عنهما كسفا داري سيتي أكرمكم الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أعوذ بالله العظيم. أعوذ بالله العظيم. أعوذ بالله العظيم. وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وآل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله تعالى نظام شغب ركاس نمجي أكان تاريخ شغب رمو النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما منا كراتل لتابيننا الأنوار ومصباح السرور والأبكار لتابع أبي الحسن الشيخ أحمد بن عبد الله البكري رضي الله عنه ونكشين مهيفين شيخ محمد البكري من صلاة الفاتح ما أقول لك ونكفت أشياء بريا وأن سيد البكري من أنه أنزلت فداء من الجحيم من هذه مرة gubban wali nan da ya halwa nan akan da shi darajar fatima ma gulga cewa ta ce shugaban kula ta gaba daya to Muhammadu Bukari nan to dan wannan ne dan shi Muhammadu Bukari kuma a wajen shi karatu gome da gome. Nan samu lokaci Allah ya dada daga baya ko wata rana ka ji ta aika daga cikin tarihin
mai littafin da kuma tarihin dan nashi da jigara momin insha Allah tunda mun aka mana bayan annabi ne to wannan littafin muke karantawa amma jiya mun shigo cikin kisan haihuwa na annabi sallama ko mun amfani da littafai guda biyu ne a jiya akwai kamalul farhi wa surur da kuma wata littafin yanzu ma ko zan yi duma biyu zamu amfani da shi amma din zamu shiga cikin littafin da yake cewa ne hujjatullahi alal alamina min mu'jizati zaidul mursalina dan daga ba sai mu da wannan din insha Allah hujjatullahi alal alamina tana da fuli gune littafin shehu yusuf bin nabahani radhiyallahu anhu je mun fara bayani akan cewa shugabanmu annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana garin Bani Sa'din har ya tambayi Sayyida Halimatu Sa'diya radhiyallahu anha akan cewa wayaya ake yi ne tun safi zuwa yamma baya ganin ɗan uwan shi ƴaƴanta kenan ina suke zuwa tace suna zuwa kiwo ne yace to me yasa shi ba a bar shi ma ya raka su je tare tace wai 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 ina ai ba su ku je tare saboda inda Yahudawa suke kinka bana sana bai zo same ka ya dana yace lalle ni kuma makawa babun Allah sai da gobe tare su za mu fita idan tana san shi din tana san yaji amma ba ta san abin da zai taba shi ne don ma kirsin Yahudawa shikenan gari ya waye a takeice shi ma sai kuma sai ya ji kuma su ba ta san su ba ta mishi rai yace na sa abu kaza kuma ya zama to ba su mishi ba suna gode ka shiga abin da ba sa so su ma a gaba shikenan aka yadda ka nan aka shirya shi dan shekara hudu ga sallama aka shirya shi bai tun yewan kai komai da komai a san shi girman shi irin namu bane dan shekara hudu ne amma girman shi ba irin namu bane shi da aka haife shi tun ran da aka haife shi to sai a bashi girman kwana bakwai ma'ana ran da aka haife shi zai da girma kaman an yi suna rana na biyu kuma aka bashi wani irin wannan girman to kaga kamun wata daya ya fi karfin dan shekara biyu wajen wayo da basira da ganewa tunda an ce tun yana dan wata uku ya iya komai maganar tafiya da rarrafe ta kudu har ya fara kai har ya kware wajen kibiya harbin kibiya da tamashi da trainin na yaki biya ku biya iya dan shekara uku a dan wata uku ba shekara uku ba dan wata uku ba shekara uku ba dan wata uku dan wata uku ne to daga girman ga wayewa ga basira dan za ta wajen ya kai shekara hudu yewan kaya shirya ya sa kaya an mishi komai da komai sai Halimatu Sa'diya ta shafa mishi mai ta gyara shi aka gaya ma jama'a ga nan fa yau fa dan sai na Abdullahi dan gidan sai da Halimatu Sa'diya ya ce shi ma lallai da shi za a je wajen wannan kiwon shine annabi sallama jama'a suka farfito gaba daya sai da Halimatu Sa'diya da mijinta da mutanen kauyen gaba daya suka warakiya cewa ga dan sai da Halimatu Sa'diya zai je kiwo haka aka mishi rakiya duk garin gaba daya aka zo har wajen gari suna cewa Allah ya damar Allah ya kiyaye ka Allah ya damar da kai lafiya Allah ya kiyaye ka Allah ya damar da kai lafiya Allah ya kiyaye ka Allah ya damar da kai lafiya har ya kule suna daga fushi hannu haka sannan Allah kiyaye ka a dawo lafiya a dawo lafiya a dawo lafiya ku shigo wajen ka malam gurgoyi mutane yau suka tafi wajen kiwo to yamma ta yi irin lasar din nan za a dawo gida shi an sallama yana gaba tun da rama komai Allah ya sanya sashi a gaba ne to yana gaba kun tafi shi kuma ba waje sai da aka zo kusa da cikin gari ko sai a cikin tawagan shine dan wajen sai da Halimatu Sa'diya ana tushe Abdullahi sai ya ji yana cewa sai annabi yana cewa a ina za a samu magani a shafa ma wancan akuyan ta karya kafa
akwai guda ɗaya irin fara nan tunkiya ta kariya kafa dan ba ce akwai mara lafiya ne me yasa me ta yace garin gudu garin gudu gudu ta kariya dan ba ce na akwai ana kawar da ko sai ce bismillahir rahmanir rahim ko sai insha Allah ina shafa kafan ko tana warke da ya shafa ta ki ta warke ta kama tafiya sauran jama'a suna kallo da abokan kiwon annabi musulma da wata mamana ayyan sai da halibtu sa'adiyan da kuma sauran masu kiwo na gari duk suna ganin wannan labari ya bazu a gari ai je maka abin ban mamaki ai muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sai da halibtu sa'adiya din nan kun ji kun ji abin da yi a gaban mu yawarkar da akuya a gaban mu to sai makota su ma su kawo nasu awakan suka karereye wasu suna da awakai sun kare wasu suna da shanu wasu suna da raƙuma a cikin kawowa da ya shashafa su gaba ɗaya suka warke nan take to gobe ma ya ƙara sa zai fita Allah sallama to ba da ma hana shi ana so kuma ana tsoro da ciyar suna ya Muhammadu ka kaji ka fita da daga da sani yau kuma ka kuma ƙara fakon ka kuma ce ba komai Allah zai kiyaye ni shine aka fita a takaice aka yi mishi rakiya aka je wajen ciwo to can irin kamar irin wajen bira ɗin nan saliyu da ƙarfe biyu na zahar sai ga masu kiwo yaran ƴan halifta sadiya da masu kiwo da yaran masu kiwo na cikin gari sun danno a waje cikin gari suna gudu suna gudu halimatu sadiya halima halima masu halima na halima masu gugu na gugu halima halima lafiya lafiya ta gaban ta ya faɗi gaya can zaki ya kama ɗanki gaya can zaki ya kama ɗanki ɗana ya kama shi haka mutan gari gaba ɗaya aka fito aka nufi bayan gari inda zakin yake da aka je abin mamaki kuma shi kuma ga annabi yana tsaye shi kuma zaki na gaban shi ya kwanta kai na kaɗa bindi yana kada bindi kuma ga zakin dan farere narke ke jama'a sun hange shi gashi ga annabi kuma kuma sun kasa zuwa kuma da annabi da jama'a sun zo sai ce mazaki to shikenan kama hanya jika Allah ya maka albarka daga nan fa jama'a suka zo sai da halimatu sadiya su abu zaibun shine mijinta abu kafsha su da gudu suka dunguma na zallama dana lafiya da ya koyi da zaki da an ce ya kama ka ta zaki ba kama ni bane muna da cikin ciwo ne sai ga sai a haka zaki ya keto ta cikin sarƙaƙiya shine suka gudu suka ce suna ganin kaman ya illa tun ni ban gudu ba ganin kaman ya kama ni ai da zaki ya zo na tambaye shi ne kai zaki lafiya muna kiyo kuma ka zo ka firgita mutane ka fike da dabbobi sai ce ai ya rasulullah wallahi ni kaina ma na ji kunya da na hange ka domin nan annan ba garin mu bane ai tun kana jin jiri an nuna mana kai a dukkan dazu suka gaba daya an ce mu ganka mu san ka kuma sallama maka ni nan hanya biyu da ni zan je gari kaza ma'ana can ƙauye kaza don in je in ziyarci dan uwana ya ce to shikenan tunda haka ne ya ce hanya biyu da ni to sai yin waye kama ni shi naga dabbobi shi ne na fito don in farauta in samu abinci in gaba abina ya ce to daga yau wannan dajin ka barta ba ka ba wannan dajin har abada ce na barta ya rasulullah ya ce ni da ni kai na mara zara na ba su ba wannan dajin har abada zan musu wasiya insha Allah ya ce shi shine sai ni ce to jika Allah ya maka albarka sai da halimta sadiya da mutane sun fi 500 suka ji wannan bayani a karon gun annabi dan shekara hudu aka zo gari ana ta munna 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 gari ya ƙara wayewa ya ce mun ce zai ƙara fita sai da lalutu sai ta ciyar suna ce fa ka sa jama'a cikin fargaba
mun ji da Allah ya kiyaye ka amma a taimaka mana dan bari a kwana biyu tukuna bari a kwana biyu mana tukuna yace shi dai zai haka na ajiyan din dai aka tafi kiwo suka raka shi inda aka saba ran aguje nan shi ma ba a gushe ba wajen sallar azhar sai ga jama'an gaba ɗaya masu kiwo sun danno gida kuma da gudu na ya halimatu sa'diya ya halimatu sa'diya lafiya suka ce mun ga wasu mutane guda biyu sun zo karfafa sun kama danki sun haura shi tan saman dutse sun kama shi in ce da bai huda bane jama'u mu san su ba sai halimatu sa'diya ta ga mijinta akai zuga aka kwashi makamai zuga kwashi makamai masu takubba masu mashi masu kwari da baka masu kibiya masu tauro masu adda masu wukaki aka fita bayan gari ana neman mutane sai alimtu da alimtu sadiya aka yi neman dunan nan ba ganshi ba ta rude tana wa wahida wa wahida wa wahida wa yatima wa yatima wa yatima wa da'ifa wa da'ifa wa da'ifa ma'ana shi wai wa wahida gashi muna tausayin shi gashi shi kadai ne fa shi kadai ne shi kadai ne kuma gashi ma shi kadai ne wa wahida ya mamakin kadai tuwon shi kadai ne fa bai da mutum mutum sai Allah wa da'ifa wa yatima kuma gashi kuma shi maraya ne gashi kuma shi maraya ne wa da'ifa kuma gashi kuma shi mai rauni ne suna gobe suna cikin suna neman shi a daji ta kara da cewa wa wahida to sai a shi mutane guda biyu nan malaika jibril ne alayhi salam da shi malaika mika'il jibril da mika'il sune suka zo suka kama shi sai suka ce ya rasulullah ka ji suna ce maka wai wai wa wahida wai suna mamakin ya mamaki kada tuwon ka wai gashi kai kadai ne sai suka ce ai ba ta sani bane ai ko ina kake Allah yana tare da kai ni jibrilu da mika'ilu israfil da azrail duk suna tare da kai ga mala'iku guda 70 suna tare da kai ai baka da kai kadai inda zaka je ai baka tafiya kai kadai inda duk zaka je ai baka tafiya kai kadai inda duk zaka je to wannan shi Allah na nan annabi na ga Allah ga jibrilu mika'ilu israfil azrail ga mala'iku na musamman shuruti guda 70 dan dare shi kuma ga kuma ta bashi kan shi ruwa wa wahida wa wasu ta kai dai ne ya su da kai ba kai bane Allah tare da kai mu ma ga mu kuma ta karcewa wa yatima ya mamaki kuma ga shi maraya ne ga shi maraya ne ga shi maraya ne sai suka ce lallai kai maraya ne an ta fada amma kuma kai maraya ne mai goya masu iyaye uban mare uba har mai uban ma uban shi annabi Muhammad sallama ta kara cewa wa da'ifa kuma gashi kuma yaro ne fa mai rauni bai karfi sai suka ce kaji wai kai ne mai rauni bata san Allah ya ba karfin halittun su san mai daga sai gaba ɗayan su ba jiru ya rasulullah ni ma kenan Allah ya bani karfin halittun sammai da ƙasai da duwatsun duniya gaba daya da ita tun duniya gaba daya ni ma kenan balle kuma azra'ilu to kai kuma an hada maka karfin mu gaba daya da ƙarfin halittun gaba daya ai kai ne zakin zakoki kai ne sadaukin sadaukai kai ne shugaban jaruman duniyar lahira gaba daya ya muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana kan dutse ne su zange shi ba shi sai hango su yango jama'a gari guda an taso maza da mata yara da manya mata sun dauko tabare wasu muciya wasu akwasa rijiriji
kamar yanzu san tabare muciya kuwa wannan ke tuka tuwa da shi akwasa kuwa shi ne wanda ake saka da shi to duk an kuwa an zubi kuwa da yanayin yana makamanta wasu duwatsu rijiriji dan ne yango su sai gangaro daga dutse sai zo wajen su yace ya mama gani na aini ne gani na lafiya na lau lafiya na lau lafiya na lau amma ka san fushi bai daga murya inda komai nisan inda mutum yake in yace misali sali ya mama in daga tana tana China ne za ta fika banku a kunnan ta na ga yake shi bai daga murya shi zaki sa walais wala bisa habil bil aswaq shi bai daga murya ko a gari ko a kasuwanni yace mama ya mama ai ganin nan ai ganin nan kana ina ai na ga kuri ganin nan zuwa kana ina ai ganin nan zuwa furan zo ya gangaro to gan shi sai da Halima ta sabiya ta rungume shi tana ta kuka dan murna dan jin dadi tana ta farin ciki da Allah ya kiyaye mata wannan dan nata yace ya dana an ce an kama ka kware kuwa amma ba zalimai bane ba Yahudawa bane su wane ne babban shine namusu Tauratu Musa wa Qamusu Injila Isa ai shine wanda ka taura ga annabi Musa shine wanda ka injila ga annabi Isa shine malaka Jibril alaihi salam ka gan shi idan ka ce na gan shi ka gan shi shikenan bisharar mahaifiyanka ta ga mun ya tabbata da ma ta ce diyan da kai barkin ta yi kai ne Allah zai kawo matsayin annabi karshen zamani habba ai wannan abun mutum ne ai mamaki ai ai yawa ai ruwa da dan banza diyan da kai a shirya maka irin ne kuwa ai kai irin ne kuwa kai irin ne kuwa suka kwawo suka dawo gida ana kan murna ana runguma juna ana barka ana cewa lafiya alhamdulillah ta ce to me suka ce maka ta ce sun kama nan ne kawai suka kai ni saman dutsen suka kwantar da ni suka tsaga jikina ba fa da wuka ne ba juri ne sa hannun shaka fufukin shi sai shafi kirjin annabi da shafa kurin sai wajen ya bude an zo da ruwan salasabila daga aljanna an zo da ruwan zanjabila daga aljanna an zo da ruwan rahiqin mahatumin an zo da ruwan alkausara an zo da ruwan sharaban dahura sai suka wanke zuciyana suka wanke sannan kuma aka cika ta da ilimi aka cika ta da ilimi aka cika ta da manyan ilimai kuma aka bani manyan mukamai shine a lokacin Allah ya ce alam na sharaha laka sadaraka ya rasulullah kada ka manta ai ni ne ashe ba ni ne na bude kirjin ka ba da kai garin Halima Sa'diya na turo Jibril da Mikail suka bude kirjin ka aka wanke da cikakken ilimi alam na sharaha laka sadaraka ashe ba ni ne na bude kirjin ka ba aka wanke ta aka cika ta da manyan ilimai ya rasulullah ki zo wa dan ka zura Allah zan zahara a takeice to anan wajen wasu malaman tarihi suna cewa nan ne aka wanke zuciyar annabi aka cire raban shi da aka jefar to shine shi kuma a tafsirin ishirina na bil diriya shi Muhammadu Jibrima radhiyallahu yake cewa da shi da again me na fata ambariya shari ishirina na tafsirin shehu Muhammad dan masani na kaduna suka ce an wanke zuciya annabi tabbas amma ba a wani fitar da rabar shi dan a jikin annabi ba sai gaba daya halitta annabi gaba daya ba wani abu da banza ce shi ne wai rabar shi dan har ma ai fike nan ma ha annabi ma san sai wani abu ji ya ce wannan shi ne rabar shi dan amma lalle a masu tarihi da masu hadisai akwai masu ruwa haka amma manya-manyan masana sun ce ba wani rabar shi dan a ciki shine alamun shari'a laka sadaraka alamun shari'a tana magana haihuwa annabi ne gaba daya to sai ka dauko wannan wajen shi ga wajen haske na kace shine qad zafana lahi nuru wa mubin ne dan haske na tun daga alamun zai zuwa kakannin shi zuwa kan mahaifin shi alamun shari'a kuma shi tarihi haihuwa annabin ne ga ka tarihi gaba daya ta dauko waje kwar daya wani ginin nan ne ba mutane tsoro gaba daya garin Banu Sa'd dan saka kawo alamun shari'a halaka sadaraka ko dana an kawo zaraka da mu wannan da ke tare da kai da aka dauke maka shi
da yahuda sun su halaka ka aka kiyaye ka wara fa ana laka zikiraka kuma ka daga darajanka muka daga sunanka muka sa aka rubuta sunanka ko ina da ina aljannatai al-arshi al-kursi al-lawhul mahfuz al-qalamul a'la a kowane hujubai a kowane falakai a ko ina a samai aljannatai a rubuta sunanka sannan kuma ka baka manyan matsamai sannan a lokacin nan sai malaka jibril yace mika'ilu to ku gwada ku auna nauyin annabin nan da nauyin mutane guda 10 aka auna aka ce yarin jahiz aka ce to ku auna shi da nauyin mutane 100 aka auna annabi yarin jahiz ku auna martaban shi da nauyin mutum 1000 aka auna annabi yarin jahiz gaba daya sai jibril ce mika'ilu ya kai mika'ilu ka huta kawai ka huta da kanka da zaka auna nauyin shi da nauyin halittun samai da kai gaba daya wanda kai da wanda za a yi gaba daya ka ninka 100 Muhammad Siyarin Jaya aka bashi manyan makamai aka bashi manyan makamai aka saki aka ninka aka ninka aka ninka yace to Aliyu Sadiya kin ji abin da ya faru ya kuko aka dawo gida na tamunna daga nan iko Allah ga dagari waye shine ranar cin kasuwan Ukas suku Ukas ranar cin kasuwa ne babban kasuwa ne wanda take ci a lokacin a shekara su daya a nan garin Madina suna kusa da angon su bani sadin barin Salim Tsadiya to ana taro manya-manyan ɗan kasuwa suna zuwa manya-manyan bokaye rahib manyan bokaye suna zuwa da manya-manyan malamai rahib irin rawahib rahibawa wato can ruhban manya-manyan shehunan yahudawa suna zuwa su bare manya kasuwa da hajjan su su kuma manyan malamai yahudawa ana musu fatawa akan abin da shafi addini ko farki ko wani abu na daban ko bincike ana so jina baranka to sai ta dauki sai ta jana sallama sai ta kai shi wajen ɗaya daga cikin manya-manyan malaman nan a kasuwar Ukas shehi ne tsoho ne masani ne sosai tana kai shi wajen shi sai ta ce kaji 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 labaran shi tun daga lokacin ta zo gida wajen daukar shi da abin da ya faru na kashe yahuda nan a daji wajen guda 40 din nan da abin da ya faru na warkar da akuya da abin da ya faru na magana da zaki da abin da ya faru na wayannan mutanen da kuma albarkan da ya karu a cikin garin su na yawan haihuwan dabbobi da suke yi na karuwan dabbobi tunda da a yalin sadin dabbobi gaba da hutu kwara 7 ba amma kamin ka hadin nan ta malaki dabbobi sun fi 10,000 ta zan maloni a ko ina ko ya fi ciwon ta ne ko arara ba ko gari gari ta bashi labari oho ne ya kai bude idan shi kalli shi da ya kalli shi haka yaro ma tsoma gani yana matsa sai rungum annabi sallallahu alaihi wasallam ai rungume ba na soyayya bane da rungume shi sai ce ya ku yahudawa ku zo ga wanda kuke nima ya ku yahudawa ku zo ga wanda kuke nima wallahi ku bashi girma zai halaka ku zai bata addinin ku zai yake ku zai kashe ku ku zo kama shi tun yanzu sai da limitar sadiya tai tai da bambare shi ya kwabu mai shi ta kasa ta sa hannunta ta dinna ita malu san bata mu'jiza tunda ta dauki annabi a bayan ta ta sa hannunta ta yanka mishi mari da juzafin mari da sai ta fadi su ma ba ya su mai ta dauki dan nan ta ce na saba shi a bayana na dan nan da gudu ana kutare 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 sai Allah mata ya bata mukayin ibada mukamin dayil ardi to ga annabi a bayan ta in sai takawa daya su sai sun sun taka so 10 ba su kamo ta ba Allah ya nade kasan nan da nan ta bace musu su koma kan wajen shehin su malamin su aka ga ya fami shi ruwa dan isga ya bar fado ina ina take ina take ina take da tata to daga nan bata ƙara barin ya fita cingiri yawo ba ko kiwon ta ce kai haƙuri da bana wannan abu da muka yi musu za su nemi sarama akwai kuma kasuwan nabi take ci again kasuwan banu kainu a'a ita ma ta je da shi ta samu na tsohon wani malami shi ma
irin wannan rahiba to Allah ya mata bayani kan wannan yaron wai tsoranta shin annabin ne sai dai ko fa zama ko gano ne yace yace ya zo mutane guda biyu sun kama shi to koko aljannu ne koko dai mala'iku ne daga she ya dai fada ta yadda amma ta suka ta matarwa a bakin kuma malamai shikenan tace ga wannan yace sunan shi wane tace sunan shi Muhammadu aina yace dan ki ne tace eh dana ne tace eh da tace ba dan ta bane dan ta labari fillah fillah cewa ba dana bane ai garin shi maka kaza kaza shi ma zai ga tun malami ne tace dana ne ya kai kalle shi yace muga ka fadan ka dan bude shi ga tun annabuwa yace mata ƙarya shi ce ƙarya ce ba dan ki bane wannan sai kama shi sai na yahudawa ku zo ga yana ku zo ga yana tace ta fada fa ta take shi jama'a tsala ta dauki annabi ta kara dannawa ta dawo gida tana nufar fashi tace mijin ta ni fa gaskiya wannan fa ya fara tsorata ni ina da yaqin Allah zai kiyaye wannan annabi kaman ba na son wani abu mummuna ya faru da shi a ce a waje na ne a gida na ne ina hannu na wani abu ya faru da shi idan yanzu ina fama da shi gida to da daddare kaman gari waye dama shi kullun ina bacci in sun kwanta bacci za ta farka ta ga yana jira da wasu mutane a shi jibril ne da mika'ilu ko wasu mala'iku suke zuwa suke tashi fira da daddare amma idan ya ga za ta gane shi sai ma zai rufe da kaman yana bacci ne dan kari zai ci daga sai daga sai ta ga mai ta kasa sai da dawo da shi gida ni ji shi kenan tun kin matsa shi kenan Allah samu da Allah taimaka gari waye yi wanka aka samu shi kayayyaki ta ga ya mutane to yau fa zan koma da Muhammadu Makka wanda iya shi da kakanni shi yau zan mai da shi ga mahaifiyar shi tace ya Rasulullah tace ma'ana ya Muhammad sallama ni ina ganin ya kamata mai da jawaje iyan ka ko don ka je ga ma ga mahaifiyar ka aga fa yau shekara hudu kenan ita kware ko ni ma yanzu na kosa na da mutan je ga mahaifiyar na da kakana Abdul Dalibu Shaifatul Hamd aga kenan ya kara mara mata shi kenan aka taro jama'a gari yau fa dan Abdullahi zai koma gida ya da Abdullahi zai koma gida haka ka zo da marasa lafiya yana daddafa su wani miƙe wani miƙe wani miƙe wani miƙe kawai a ranan duk marasa lafiyan da ke garin Bani Sa'adu ya riga Allah ba su lafiya sanadin shi ya warkar da su kutare sun warke saboda shi makafi sun warke saboda shi ya yi masa addu'an alheri ya kama hanya suna kuka ba sa rabuwa da shi sai daga ɗaya ne ta kamo hanya ta zo wajen garin Makka sai ta ji tsarki ma'anata ta ji boli ya kama ta sai ta kwanta zanin nata na goyon ta ji a ƙasa ta ce zauna nan dan shara'udu ne ba wai bi iya tafiya ba ne a yi kagani dan shara'udu ne a yi da gwaje-gwaje da komai dai yana yi abin shi a yi na ji ma hayaƙi a yi tina da mutu a uku ta ce jira na nan wajen annabi na zaune ta ce ko sai wani tsuntsu ya zo mai faɗi mai haske tsuntsun yana sheƙi yana ƙyalƙyali yana falfali yana ɗaukan ido tsuntsun na zuwa gurin haka da buke yana fir fir dubban tsuntsu ne fir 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 ta kawai sai cikin sai suna kurban a sanarwa ta Rasulullah kawai haufu fuke na Allah cin ɗauke ka ya Rasulullah haufu fuke na Allah cin ɗauke ka ji ko sai na hau ina hawa kawai ji ko tashi ne kawai fir fir sai kawai wannan ije ita kuma da tawaye da ta je ta tsarki ta dawo bata ga dawa bata ga annabi ba gaban ta ya fadi ta rude ta tanin kafa da zamanto shi ma fara karama mai tawa ta sa shi ma anan wajen ta shigo cikin gari garin Makka tana tambaya tana tambaya sai ta ga wani tsoho ina tafiya da sanda yana da dogarawa sai ta bashi labari lafiya aka ce ai ta ce ai na shigo da ne zan kai shi don iyayen shi kuma gashi ban gan shi ba sai ta zo mu je don gunkin mu Hubal domin in bincike labari aka bi don gunki Hubal
ana wajen gunki hubal shi ma anan wajen tsohon yace to mai labarin ki tace ina da da ne aka bani shahid da shi aka bani shahidwa an shahid da shi sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tana cewa Muhammadu gunkin daga sama zuwa ƙasa ya tsage ya rabe bu ya watsi gunce rugurugu tsohon nan ya ji haushi tace ya kamar yamare ne madan Allah ya kiyaye ni ba to haka nan dai yace tashi ba moje tashi ba moje idan zage ta sanadin yanzu ake yau kin sa gunki na yaro gurugu muna bauta mishi kada shekaru yaje miki la'anta mishi tashi ba moje ta shiga mata na fadi ta kama hanya sai tace bari je gidan sa annabin watakila ko wani ya gan shi ya kai shi gidan iyayen shi dan kakannin shi ta kama hanya ta zo gidan su annabi sallama ta samu kakan shi sayyidina abdul dalabu shebat alhamdu radhiyallahu anhu ta bashi labari da Allah na dago yaro ne ba ka ba ka kuran ba yace wani yaro tace muhammadu ya aka yi a ina ajin ko zan fitsari ko ban ga ban gan shi ba ko daga nan fa sai labari ya faɗa gari ya faɗa ga garin makka kullin shawa sai kuka kuma hudawa sai munna a takaice sai na abdul dalabi shine kaka na zalma ma fitina abdullahi kenan shabat alhamdi sai samu ka bayan rungume ta ina addu'a ina Allah ka bayyana mana annabin nan Allah ka bayyana mana annabin nan Allah wannan shuka ka tsarar da ita Allah wannan shuka ka tsarar da ita manganta Allah ka inganta ta Allah ka tsawata rayuwanta Allah ka bayyana mana shi muka shi ko a ina ne kawai sai ji murya ku cikin ɗakin Ka'aban kawai ko ina kawai aka ce ku bar neman shi a ko ina ku je wadi anata ku je wadi anata yana nan a kusa da lambun ayaba na wani ku je wadi anata ku je misali can dajin ana dajin anatu nan za ku same shi a takaice su kama hanya gaba ɗaya ƙurayshawa na Makka suka tafi suna zuwa suka hange shi wasan akan itaciya yana zaune sai sallama sai da aka tsakuwa ci ƙwarai kuwa da sauko magani sai sauko kina shi mata alhamdu lillahi anhu abdul dalibi ya rungu mai sallama ya ce waye kawo kana ce kaji in tsuna gani wani babba mai girma cin hau Allah ce kawo ni nan wajen lafiya ko ci ba lafiya nan lau ba wani abu da ke ba wani abu na damuwa ana kawo abinci na kayan marmari da kayan shaye-shaye ina ci ga ya ita tuwa nan kuma na bukata ina zuwa na ɗibo ina ci ike nan fara ga nan aka yi murna aka ji daɗi shi wata alhamdi ya zo da raƙumin shi ingantacce ƙosasshe lafiyayye sai ya hau sai ya goya annabi a baya shi na gaba annabi na bayan shaka to da irin dinnan shi ne zai ɗauki jikan shi da raƙumi sai ya kita shi daga baya sai raƙumi ya ce ya shi mutu alhamdi ba ka taɓa cewa an tashi ban tashi ba to yau ka ɗauko ɗan girma ne girma ɗan mai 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 girma ka ɗauko shi ba na bada manzanni shi za ba zan in kana so in tafi in daga ka dawo da shi gabanka ta ko ina shi a gaba yake shi ta ban sani bane ai ban sani bane ai ban sani bane sai dawo da shi gaban shi sai umi ya miƙe ganin Allah ya cewa wadduha wala idza sajja ma wada harku ma qala wala ho wala sofa idzur maka batar da alam idzur fi ma wajadaka dalan fahada wajadaka dalan fahada wata daga dalan kakanka abdul dalibu ya same ka lutun dalan ka bace musu ba sai da kake ba ba hada ka ila albayti sai kawo ka gida fa salam manu ita Allah yana manabi gori ya same ka kai batacce ne Allah kiyaye ba haka bane ga inda fasaran da yake wadduha ala da walha walil da dare ko to walha na wannan rana dare na wannan dare shine wadduha Allah ya rade da rana lokacin hantsi ranna kafi annabi wal laili ya rade da daren haihuwa annabi
daran haihuwan da waye da wayewan garin kuma Allah ya rike da su kuma ajiyan fasara na biyu in ga duba tafsirin Fahruddin Razi subhanahu zaka wannan bayanin tafsirin Fahruddin Razi tar tafali 16 to zaka wannan bayanin kuma da wallahi Allah ya rike da duha fararen gashi ga annabi horfaran nan wallahi da bakin gashin nan farin gashin da bakin gashin wadda hawale a harin zan farin idan da bakin kwa idan haka sai dai an fasara ta da shi ma a waya tafsirin qur'ani tafsirin wadda da mun yi to a takaice nan ne wajenta ita kuma nan ne wajenta da biyan wadda hake nan fasaran ta kenan inda Allah ke nufi amma ba ka hauta ba ta can baya can shi 40 annabta ta zo an ba shi da nan yake shi annabi ne a takaice aka zo da shi garin makka aka dawo da shi zai iyayen shi ana ta murna ana ta murna ana ta murna ina limta sadiya ta dauke shi na so naji dadi naji dadi to gashi Allah ya sa na dawo da na ni da kaina sai dauke dinin zan dauke shi da dawafi a dakin Kaaba a hanya ta kofan bai hude kuma again yana ganin shi gane shi dinin kuma annabi yahudawan makka ku zo ga makiyin naku ku zo ga makiyin naku tace ta ji haushi ta same shi ta duke shi ta kara ta duke shi da wanka ta kara ta duke shi da wanka na ta dauki yaran da sai gida dawo abin da bai yi ba kenan to shi alhamdulillah ta dawo da shi gida ana ta murna aka yi mata 19 na arziki sai da Halimatu Sadiya alaihi salatu wassalam aka yi mata 10 sai da Aminatu ta ba ta tamfofi da dukiya masu yawa shebat alhamdi ya ba ta raƙuma da dukiya masu yawa makwarin shawa dan annabi sai na Abbas sai na Hamza koran manyan mutane duk aka dinga 19 na arziki ta hada kama dumbin yawa ta koma gida saliman wa ganiman ga arziki na zahiri ga kuma arziki na baɗini kuma Allah ya mata baiwa har ta tsufa annabi an aiko shi ta zo har garin Madina ta kawo mishi ziyara ta mishi mubai'a ta musulunta a hannun shi har ma annabi ya ciye ya miƙe daga inda yake zaune ya miƙe daga wajen ya miƙe shi kanshi a wajen mayafir tare da shi ya ba da wajen ya shimfiɗa wannan haramin nashi da ke cikin haramin nan nafa hirami ya shimfiɗa ya ce ta zauna a wajen yace kowa girma ta ga gugona nan tazo ga gugona nan tazo ga gugona nan tazo da za ta koma yace to duk wanda ya ni annabi ne ga gugona nan indiya da ban alhab indiya da wani abin kyauta ya ba ta hadiya ta ga kyauta wannan ranar ta ga kyauta annabi na kan annabtan shi kuma yana Madina komai ya daidai ta ga kyauta da ta koma ta bar labari da yan tafi da shi ma wata mata zo ya dashe ma wani mai dauka mutan dikin take mande buwa sadin nan tana mishi waka tana cewa ko ya rabbana aqilana muhammadan tana mishi waka to sai dashe ma wata mata ta zo annabi mata haka ya karama ta ya cire haramin nan nashi ihramin nan da yake yafawa aka sa a wajen da yake zaune ta zauna yace ga yayana nan ta zo ka ji yayan annabi Muhammad sai da shaima radda alha ita ma ka bata kudi mai yawa ta musulunta kaga ga arzikin duniya ga arzikin lahira to sai har yanzu in Allah sana je Madina ba na so sai na dawo gida ban zai ci sai da Halimatu Sadiya ba tana na a bakiya ai tana na a bakiya don da bakiya to ya gaje ta koda bai sani ba wajen gugun annabi tana nan a rolanta ga Abu Sa'id al-Khudri radda alhu sai da Halimatu Sadiya rigirigi haka ina kalla ina ya rola Sadiya matan kirki uwan kirki uwan albarka yasa qudubul makatun wa barzahul mahatun wala na shamu tijani zalanu yake cewa sirrin da Halimatu Sadiya ta dauka ko abaka da Umar ku dauka ba da dai ta fara daukar shi tun yana jinjiri ya zauna a gidan ta shekara hudu ana kula da shi dan kari kuma misali da kai a wajenka da innanka da abokanka a wajenka kuma waye wani to shikenan sai da Halimatu Sadiya ilmin wa sa'adin
Allah ƙara mana albarkacin ta shin ta dawo ta koma gida bima hujjatul lahi al alamin hujjatul lahi al alamin min mu'jizati sayyidil mursalin to wannan bayanin nayi dinnan da kai to a can suke in zamu dawo littafin mu insha Allah al anwar mizwasuru wal afkar shafi 104 farko wa innahu yasaruhu nimene nin zati haza wa anta ya shiwa isma ma qul laka to wannan wajen shi ma zan fada da Hausa kamun karanta muku da Larabci daga Dawud annabi sallama kaga san ya saba da wasu garin Bani Sa'd ko kaga mana ya saba da wai zan wancan garin gaba daya ya saba da sunan zuwa ya dawo garin da bai saba zama a ciki ba to kaga yanayin gari ya canza can ya fi iska nan kuma ya fi zufa Madina ya fi iska nan kuma ya fi zufa Makka har yanzu ai har yanzu Makka ta fi zafi rana har yanzu to sai ya ji dan canza sai ya kama ciwon ido to da ba asibitoci wannan sai da likita sai da ta samu manyan malaman Yahudawa suke bada magani iri kaza mun maganin ciwon ido maganin ciwon kai maganin kaza kamin zuwa daga bayan zuwa ai asibiti to sai na abdu dalibu shi bata hamdi ka kanshi sai ya dauke shi sai ya kai shi wajen wani shehi bai Yahudi malami ne wannan shehi bai Yahudi din da ya ga annabi sallama akta shi ga nan bai lafiya ne na ciwo ido kin sha dan sun ka dan yi ja haka ya dan tasa sai ya ce ai wannan da kike gani kai shehi bata hamdi wannan karke shi da kyau ina maka wasiya karke shi da kyau tace wa anta ya shehu sai wannan tsohon yake ce mashi batal hamdi wa anta ya shehu ya kai wannan tsoho abdu dan labi isma ma kula ka jabu nan ga maka inna waladaka dan nan naka shine sayyidul awwalina wal akhirina go shine shugaban mutan farko da karshe gaba daya kuma wa habibu rabbil alamin shine mafi ubangijin talakai gaba daya ash-shafi mushafi fi yawmiddin shine wanda zai shine wanda tashi kiyama zai nemi a bashi ceto kuma za a bashi cetan shal umma allazi yansuruhu jundun min al-malaikati muqarrabina shine wanda manyan malaku muqarrabi za su ga taimakon shi a wajen yaki za su to rundun nan shi wa yamuruhu Allahu an qatala man yuhalifuhu Allah zai mutse shi ya rika yakan duk mai saba ma Allah kafirai kenan wani suruhu Allahu nasara aziza Allah kuma zai tauke shi taimako mai girma ka gani tsohon mai hudi kaga misali wa yansuru Allahu nasara aziza aya ne mana Qur'ani ko zai wa yansuru Allahu nasara aziza wa kana ashaddu an-nas lahu mahabbatan zalika rahib a lokacin nan sai zama to kuma dukkan maka kusan wanda ya fi nuna soyayya shi Allah sallama wannan rahibi qala wannan rahibi yace wallazi la ilaha illa huwa naran tsaye da girman ubangiji la in adrakt zamanu mabasihi la ansurannahu to wallahi in dai ne tsawarai na cin malokacin da Allah zai aiko shi wallahi ma zan taimaka mishi zan zamo muridin shi fa hafa ya abdul dalil ala alal wasiyyati ya ka abdul dalil kiyaye wannan wasiyya shi ne an ba shi zamani ka kiyaye sosai to daga nan faraja abin sallama wa sahibi amu abu dalil wa qabla bi ila zawjatihi wa qala li zawjatihi fatimatu bint asadin wa kana shaytan mahabbati wannan mutum a takaice sai abdul dalil ya koma da shi gida ya samu matan shi sai da fatimatu bint asadin yace na je wajen wani ne malimin nan rahibi ya ban labar ga annabin nan ya ce mun shi ne shi annaba da madanni dan kare a shi nan wajen abu dalib ne ba shi da hamdu ba abu dalib nan kuma da ka dawo da shi kakan shi da riga yau fati yanzu ya dawo hannun abu dalib mahaifin sayyidina ali radiyallahu anhu dina lin da halocin mahaifin sayyidina ali ba amma akwai sayyidina aqilu akwai sayyidina jafaru akwai ummu hani sai annabi ce sai abu dalib ya kira matan shi fatimatu bint asad ya ce ga yanin tunuran mun da shi ki kiyaye shi ma kurewa ma da kurin umarnin shi shine umarnina hannun shi hanina ne
ce da zan ce ai abu kaza a gidan nan kuma mu dace kai abu kaza kaza za a yi a dauna shi a barnawa inda abu dalib ce ba zan umurnin shi ai abu kaza shi kuma Muhammad ya ce abu kaza to a barnawa a kina shi ya zaman to tare su ci abinci da abu dalib da annabi sallama bacci ma a tarakan shi yake gashi gashi baya san jama'an da su ba annabi sallama sai da fada su bita sanin ta ce mai gida kana da nufin misali a take ci karo ma ko fifita shi akan yaran gida gaba da shi kware kuwa kware kuwa ki fifita shi kan yara na gida ƴaƴan mu ki fifita shi akan shi kuma ki fifita shi akan ma ni kaina aka ne taso cikin farin jini da daukaka da kamala da mun mamaki kuma iko Allah ranan ya taso yana kilisa a cikin garin Makka a anguwan su da sallama ya ga mutunta zai koma gida kuma a lokacin su kuma ƙurai shawa ɗakin Kaaba barin barin Hadrat Aswad daga Hadrat Aswad zuwa sai kana rukun ma din wannan wannan gurbin wannan wannan garin gaba daya ya rushe to sun kokari sun gyara sun tayar an sa ranan da za a daura Hadrat Aswad a daidai wajen kuma sai mutu kabilan Qurayshawan manyan gidaje guda hudu ne to aka ce wani halifa na gida zai daura sun zo sun tattaru halifofin ga sunan Shafi 105 inda kiga can za ga akwai wasali a wajen akwai wasali an gan shi ko akwai wasali sai suka zo suna so su dora Hadrat Aswad a daidai wajen shi inda ke sambantan shi din nan ke fara dawa fi to sai kowanne na ce shi zai dora kowanne family ta ce halifa shi zai dora ana wannan gadama suka ce to zai da take ce tunda duka abu ya kike kicin yawa to kawai yanzu gaba ɗaya mu haɗu kanmu duka mu haƙura mu dakata mu ga wanda duk Allah ya saba ya fara bullowa kawai a cikin masu zuwa hanyoyin nan duk wanda ya fara bullowa kawai ko a mu yadda mu imani ya ba da shawaran tambaye shi ya yi kamata a yi duk abin da shi a yi kawai mu yi zama mun yadda muke tafaki akan haka ana haka sai ga bullowar nurin ala nurin shi ne shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kullu yawa gayan nan kuwa Muhammadul Amin Muhammadul Amin Muhammadul Amin Muhammadul Amin gayan nan yazo shine shikenan kuwa yana zuwa sai suka bashi wannan labari to shine sai ya ce musu ga gani dan da ga faqala lahum hazihi fitnatun azimatun hadirat ko fatuni bi sabbi yace wai wannan mutane ku fuku ce ku tafi saka san Makka ku ce daga family ki kula shago da hudu gaba daya sai za a yaki abubban fitina ne ku kawo sai ce a shimfida mayafi babba misali kamar a ce irin haramin nan haramin to ku shimfida shi sai da kudu sai ce a dauka da hadda sai da dora akai aka shimfida wannan haramin a kasa aka dauki hadda sai aka dora akan shi to jagororin za ga a kasa daga wannan layi kana lahum sai bi sabin ila mudin al awwalu kaga shi ko daga fara fa'ahu jami'ahum kada shakku bainahum wa kana ahaduhum al mujiratu mujira shine shugaban family su na Qurayshawan family su wa sani rabi'atu halifa na biyu shine rabi'a wanda ake da wanda ake so ayi fito na fita wa salisu harb bin umayyata wa rabu aswad bin abdu yagusa to zan zalla bace a shin bada wannan daga shin bada wane da wane sai muku kai na rubuta yi wane mujira na biyu rabi'atu na uku harb bin umayyata na hudu aswad bin abdu yagusa to sai annabi ya ce mene rafa'uhu yace su daga shi yace zan ce wannan kama wannan gefen wannan kama wannan gefen wannan kama wannan gefen wannan gefen ga kama gefen wannan gefen su hudu kuwa riki gefe da suka daga gaba daya yaya wan nabi sallama huwa allazi wada'ahu fi makani da suka daga gaba daya yace ku zo nan ku zo ku zo ku zo har daidai ta hadda da su wadin
shi da kan shi za ka dauki dutsen da kan shi sallama da hannun shi masa albarka da sai dauka haka sai idan za ka dauko da daidai wajen da yake a yanzu din nan atafa ma annabi muhammadu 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 sallallahu kaga kenan wa kenan ya dora dikenan a yar baka dama kan shi ya dora kai shi dauka da hannun albarka ya dora a wajen dikenan a yar baka dama sai da ya dora ko su kabaɗe ko kamar sun farka ba ma abu da ke ma din ana ganin ne duk wanda ya dauka da hannun shi ya dora a wajen Allah ya nuna shi ne fi kowa a maka gaba daya to dama abin da kuke ma kenan kowanne family zuwa shi halifan gidan shi ne zai zama dubu ba to sai gaba daya aka san musu basira suka rabu kana a gaban su yana dora ku gaba daya su dubu kamar kamar su baka kan su baka daga bacci shi kenan Muhammadu ba kaman ka shi kenan mun yadda mun sallama mun yadda mun sallama mun yadda mun sallama sun sallama haka nan ita gaba da farin jini ran nan again 106 in ga ganin shi kala rawai summa inna sallama ma rayuwa min ayyamikum wata rana annabi ya zina tafiya sai ya wuce wajen gidan sayyida hadisi bintu kuwailad lokacin jama'a sun cika ga bayi maza ga bayi mata a lokacin akwai wani babban malami da cikin ruhu daga cikin ahbar manyan manyan malaman nasara su kuma wani babban malami daga cikin malaman nasara kristoci wajen da yahudawa ne muka yi su kuma an zo gidan nasara annabi ya zai wuce ta gidan sayyidina al-musa ta gidan sayyidina hadija zai je gida wannan bai hudan ko sai hango annabi sallama yana shi da shi wannan malami kristani sai mu ce fada kenan ko wannan fadan yana waje ya zuci da hadija ne da zuwa gidanta kamun ya ganta yana waje kamun ta fito shi na nufin shi zai wuce ko hanya bir shi zai gida to wannan bai hudan da ya gani shi a wannan malamin wannan fadan sai da gani shi sai gane wannan annabi ne ka ji manyan masana da gani shi gane annabi ne dai da ya wuce sai daga baya sai da Hadija ta fito suna fira wannan fadan sai ce ya Hadija lokacin sunanta Hajiya Hadija lokacin sunanta kenan Hajiya Hadija tunda dama irin Makka ne kuma ta shiga sunan akin Haji kuma sannan duk matan kasa Makka gaba daya ba mai kudin ta duk matan Makka gaba daya ba mai dukiyanta tana da ga ina annan shafin tana da bayi maza wajen guda tana da raƙuma tukuna maza wajen guda 40,000 tana da kuma da raƙuma mata guda 25,000 tana da bayi maza wanda take rarraba su kasuwanci zuwa ƙasar Sham Syria da Iraki da Habasha da Misra da Daifa da Oman to sai wannan fadan sai yake bata labari ya Hajiya Hadija gaskiya fa ina zuwa wurin gidanki kamun ki fito na ga wani yazo ya wuce na tambaye an ce sunan shi Muhammadu to gaskiya inda zai yi ki yadda zaki yawar wannan domin shine annabin ƙarshen zamani ita wa inna ma wa ana inna ma aratu an riki hadisi hadha Muhammad sallama sahibul burhan al mab'us fi akhir zaman wannan sallama shi ne Allah zai kawo shi nan gaba wa dinuhu mu'attilun jami'il adyan faduba ya hadijatu liman yakuna Muhammad sallama ba'alaha watakunu zawjatuhu ina baki shawara hakika aljannan Allah ta tabbata ga dukkan matan da ta auri annabin nan ta zama matan shi faqad tahu bi sharafi dunya wal akhirah hakika ta tarar da
daukakan dunyar lahira gaba daya idan Hadija ta yi mamaki game da wannan shawara da wannan fada ya bata to kai ko wannan fada ne kai fa mai katangali mai basira ya kai gane shaka da kala rawi zuwa layi na biyu qala rawi qala hadijatu ayuha al-hibrul fadin bimaza arabta muhammad sallama wa bimaza arabta min awsabihi faqala ra'aytu sifati fil tawrati wal injili annahu mabusun akhiruz zaman yakthurul asnam wa tamutu ummuhu wa abuhu wa yakfuluhu jadduhu wa ammuhu wa tazawwaja bi imra'atin min quraish sayyidat qaumaha wa amiratu ashiratiha ذات مال وخدم وعبيد واشار بيده الى هديه يجي ناس ناس يا تورات انجيلا ان شي شيني اكو زون قشن زمانن كما ذاك غنشي ما يبي شي ما يبي شي يا رسو تنينا تجي ما في تا رسو تنينا تنينا شكرا شيدا kuma kakan shi zai fara rainan shi daga baya kuma ammin shi wan baban shi shi zai rike shi har shi na Abu Dalib kenan yace wata mata za ta aure shi daga cikin Qurayshawa kuma tace shugaban jama'an ta ita ce sarauniya a cikin matan zamanin ta wata mata ne mai dukiya tana da bayi tana da hadimai yace to Hadija ganin lalle ke ne ki matsa na baki shawara in kin yarda alhamdulillah kuma kin yarda yace ya hadijatu la tansanina al'ana qawli wa khudhi minhu gayatal mahsun ya hadijatu huwa an-nabiyyu bila shakki hakaza atqaratu bil injili sawfa yati min al-ilahi buhay ya hadiba fil tanzili wa yaruhu al-bahar minhu wa yadhi jailuhu shamih ala kulli jaili ina mai gamshi lalle na baki shara ko a takeje kinai kirma auren shi kawai ya tafi to sai da Hadija tana da dan uwa kanin babanta ne ana jinshi Warqatu bin Nawfal kanin babanta ne uwa daya ba daya shi kuma malami ne shi ma shehi ne shehi ne daga cikin shi wannan Qurayshawa shi kuma ya san Sufi Ibrahim shi kuma wa kana min quhan Quraysh wa qara fi sufi ibrahima wa fi tawrat wal injil ya salatu ban ibrahima gaba daya guda 20 din nan ya san tawrat ya san injila to ita bashi labari baba na zo ne in baka wani bayani akan cewa jiya muna fira da wani bawan Allah da yazo waje na malami na cikin malaman nasara to ya ce mun wai Muhammadu shi za a aika wani karshen zamanin muna bani shawara akan aure shi ni muka san baba bana komai sai na zana ga maka tukuna wa kana Warqatu to alu tunan sai Warqa ce mata ya hadisi bisharatul lay ina miki bishara sawfa taslina rajulan yakunu laki sarbatun alakhirati lalle wannan mutumin nan zaki tare da shi kuma zai fi shine sanadiyan alkhairan ki dunyan lahira gaba daya nima na ba shawara inda dinke je je mu shawara shi a wannan shafin dai 170 a kasa layi 1247 ka kana budal min qadda ufa wa kabura min taraddudul asfar wa tijarati layi 1247 anda takwas nake gani za gan shi wa kana budal min za gan shi ka an gashi wa kana budal min qadda ufa wa kabura min taraddudul asfar wa tijarati alwatin nan shi kuma wannan kaga mene can wancan malamin yahudawa ya ba ta shawaran ta aure shi ga kuma shugaban masana Qurayshawa kuma dan gidansu kuma babanta waliyinta ya shi ma ba ta shawaran ta aure shi kuma sai kuma kan muwafaka kuma shi kuma a gida Abu Dalib ma fitin Ali kuma su kuma shekaru ta kama shi tsufa ya tsufa mishi ya rauni sai ya kira dan shi abun alfare shi yace ya Muhammadu sallam ga shekaru na yayi rauni shekaru na yayi yawa jiki na yayi rauni karfi na ya kare kuma ni ba abin da nake so Allah ya mun kama ce na ga matanka shi ne guri na yanzu a cikin gashi na ga kai aure
naga matanka in tsaya maka dukkan da za a aure ayi da kudi da karfi da shawara da abin da za a yi shine gore na ni yanzu a gare ka kuma ga ce kuma ba ka da duka hannu mu kuma karfin mu ya kare to ina mai baka shawara inda so samu ne lalle ki aure fitai baba ka ce aure kuma ka ce banda kudi to wani shawara kake ba kake ganin zaka bani nace ina baka shawara a duk garin nan ba wani dan kasuwa mai mutunci kamar Hajiya Hadija ina mai baka shawara za mu je wajenta mu nemi alfarma akan ta saka a cikin yaranta masu hidima wato ma'ana kamar yaranta masu zuwa kasuwanci yace kike nan da ku zo ku tambayo ba ku mai to ita jiya ta ji warka bin nan fala ba ta ci shawara yau kuma tana gida sai tana ana sallama ana kuma dauran gida sai tace ma yarinyar ta ji gidwa yini wane ne ke sallama da ka bude sai ka ce ai iyayen Muhammadu ne Abu Talib ne da Sayyidina Abbas da Sayyidina Hamza da sauran yan uwan shi sune suka zo wajen ki iyayen Muhammadu tun da mene shi ne kito su shigo ta ji daɗi ya maka ta ce farin ciki ya ta mutu ta ce kawai maza a kai su fitar ɗinta nan fitar ɗinta yadda take hutawa take gana da manyan baƙi inda aka gyara shi da manyan kujeru ta ce a kai su nan aka ɗibo abinci iri launi ta fara shirya musu liyafa iyayen Muhammadu aka shirya musu liyafa daga nan sai ta fito suna magana sai suka ce to dama abin da ya kawo mu mu zo roƙon arziki ne domin ɗanmu Muhammadu mun ga ya isa aure yanzu wajen shekarar shi 20 to muna so kuma a samu sana'a da za a sa shi a hanya domin ya rikayi saboda har kai tunda ku ne manyan 'yan kasuwa na ƙasar nan ta ce shi kenan ba komai ne farin ciki ne munna na kuma gode ta ce na ji daɗi to dama ka sai ta sai da Hadija ita kuma ba zawara ne Shafi 108 in ka duba daga inna Allahu malaikatu nan zuwa karshe layi 1 2 3 4 5 6 7 8 za ga wa ga na ahli makkata ita sai da Hadija wa kanat hadithu kat tazawajat bi rajulain min azami shurafa'i wa agana ahli makkata da ta da Hadija ta auri su mutane guda biyu daga kara daga cikin manya masu dan kasar Makka ahaduhuma Umaru al-Kindi mun ta nabar ko shi Umaru dan familin Banu Kindin wal aharu Atiq bin Anizir nabi kuma to Abubakar Atiq dan Anizir shi ne mahaifin Abdullahi sun sai da shi sun dan Abdullahi ta ta da sanan Aliyu da Zainab Abdullahi bin Abbas hannu an sallama an ce lokacin da ya fati ba ta mutane suka taru a zotun jinaza kaman shi ba dan kari to shine suka ba ta labari alhamdulillah mun zo ne akan kaza to ashe lokacin da mijin nata na karshe ya rasu shi Atiqun an ta zuwa ne auren sai ta ce ba ta yadda ba wakana shi wakana sahibu amwal azimatun falamma mata hadabaha uqubatu bin abi mu'aydin ko ba kafir nan shi mai auren ta ce ba ta san shi nabi wa salt bin nabatan salt bin nabahan shi ma yace na so ce ba ta so al mahzumi rauku wa abu jahl bin hisham shi ma yace na so ce ba ta so wa abu sufyan bin harbi fa abat an zawaj ta iya dakurin shugaban kasan misara alofi ya aiko shi na santa ta iya da muka san iraki shi aiko ta ce ba ta so shugaban kasan sham siri ya aiko ta ce ba ta so to shi ne ana wannan kwanaki ga kuma wancan ya bada shara ga kuma warka kuma ya karbata shawara kuma to da suka zo suka ce ga abin da ke ciki shi kenan
sun tafi gobe su karko wajen wannan kawun nata baban ta kai kanin baban ta warkarbin Naufal warkarbin Naufal sai ya ce ba komai kake da mu ina da wani rutu da zan baki dan zan kwanta bacci ki wanke wasanki da shi ki wanke wasanki da shi ki kwanta ki bacci ki kwanta a baccin ki Allah zai nuna miki mijin ki wanda zaki aura in ki kwanta bacci Allah zai nuna miki mijin ki wanda zaki aura shikenan kuwa ya ba ta rubutu ta wanke fuska ta kwanta bacci a baccin alayi na ƙarshe wannan shafin wa o eh layi na ƙarshe falan mama zamin al-layli illa qalilun warat ka an qadja ila harjul la bi tawil shahiqi wala bil qasir sai ta hango wannan ya ina gabanta yana zuwa shi ba dogon qalile ba ba kuma gajere kaman wada ba ad adal aynaini azajjal hajbaini ahawaral muqallataini aqiqu shafataini muwaridul hattaini azharul lawni mudulul qamati mudawwirul hamati tadallul hukamamati baina katafaihi alamati rakibun ala farasin min nurin wa ala zahariha farajun minal aqiqi murasaun bidurri wal jawahiri walahu wajahun kawajhil adami hadwatuhu maddul basari wa huwa yarfal birrikadi wa kana hurujuhu min dar abi talibin قاصدًا دار حديجته فلما رأته تمته إلى صدرها وقبلته وأدركت في هدرها ولم تنم في ليلها حتى قبلت إلى أمها أبشرنا أتكتكوي سيتهنغو النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي نمي شاو إدانوها مجرد رك إدانو تسي يكو تهنغوشي ويافر جدان أبو طالب زيفو جدان تكوما ga annabin nan gina haske akan wani akan abin hawa ya sha ado da farka ta kasa bacci sai daga riya waye sai tangaran ta kuma don baban nata farka bin Naufal akan dai ga abin ta gani a bacci ta bashi labari sai ce shi kenan alhamdulillah wannan ba shi ne mijinki shi ne mijinki shi ne mijinki shi ne mijinki dan dari ta ganshi a baccin nan sai kuma shaukin shi ya karu mata ta kara begen shi so ta kara zama a zuciyarta ta shiga kuka dan soyayya gashi tana son shi kuma ya za ta fita shiryo hanyar za ta fita aure shi shauki ya shauki ta kasa fara bai ta fara rera bai ta ce kam asturul wajada wal ajfan tahatukuhu وعد لك الحب والأعداء تمسكه جفان القلب لما أنت ملكه غيري فوا أصفى لو كنت أملكه ما در من لم يدع مني سوار مكي لو كان هو بالباقي وبتركي تشكي واقي تنار كم أثر وجد والأجفان تعدقه أتكا سيدي تنونا داموان تا ديوا بقان شيشي سنداميني na so in take kam asturul wajada dewa ina koye damuwa na da bakin ciki na da damuwa na ga san annabi da wannan soyayya wal ajfan ta tugu amma kuma gidan idanuwa kuma kana ke tashi ta kiyarda abin ya zauna sai da hawa yake zubowa kenan wa da gal hubbul ala wa da gal hubb soyayya kuma ya fito ta kiwa wai an gane wala wal adau tamsubu ga kuma gaba bai tana rike shi جفان القلب لما انت ملكه ينزل شانا يما موتا دا كنا ملكيش اما ينزل شانا يا فكر فينا لو لما انت ملكه غيري غاشين زوني ناني ملكي تك بعد يا فوا أصفا يا دامو انا يا بني سكينا لو كنت املكه انما سنين انما ملكيش انما سنين انما ملكيش انما سنين انما ملكيش ما در من لم يدع مني سوار مكي a takaice dai tewaki ta kammala sai da Hadija tana kammala hu da ƙarfi kuma kwankwasa kofa sai mai ta tsima ne ta bude mu gani wane ne da ka bude ta ce kuma ai har yanzu fa jama'an gidan annabi ne suka dawo su ƙara godiya akan cewa sun yadda da wannan shara ta basu kuma su mata godiya akan take ta yadda akan wannan aiki
shawaran ta basu ta cin daga Annabi sallama shi fa kaidan aikin ta diya duwan da kowanne ci yaranta in yaje tafiyan shi kasan da ta tuba shi yaje dawo za ta bashi raquma guda biyu maza da mace guda daya da kuma kaya lautura guda daya da kuma dinari ja uqiya 100 da kuma dinari fara uqiya 100 shi suke ba diya da zan ya dawo da kuma da dawo kuma ta kara baitika tace ayari ful junubi la alla ilman min al ahbabi yadfi ba'd harri wa halla hamaluki tahiyata ila usarru biha ilayya asurru biha dul umri wa haqqi wa haqqi ne gon wa haqqi itadukum ilayya wa haqqi itadukum ilayya kanomi wa inni la abuhu lahum bi sirri ta daga ce dai ta kara wannan waƙe tai waƙe tai waƙe tai waƙe ta kammala ta bude kofa ga ci duk sune dai ya'yan Abdul Talib dai radhiyallahu anhu suka zo suka ga mace godiya daga nan ta ji dadi sai da Hadija Allah ta ce mata Hajiya Hadija al-Kubra a lokacin nan ta kara sawa aka ba su liyafa aka shirya musu abinci tace duk kun zo kuna ta ban labari kuna cewa da Muhammadu za a yi wannan tafiya to a cikin wai na Muhammadin ne sallallahu kasa kuma kana tace ya kuma kana tace aina Muhammadu baraka ji tace la ilaha kasa can wannan shafin 1 1 1 1 10 sallallahu karshe kuma kana tace aina Muhammadu qurata aini hatta nu hadithu fi ma yuridu wa nasma ma yaqulu ina Muhammadin ne farin cikin zuciya na sanya idaniya na ina masoyin nawa ne ina masoyin nawa ne yanzu mun mai magana da shi ya faɗa abin da yake so a mishi a mishi eh ina masoyin nawa ne yanzu mun afi da shi ya faɗa abin da yake so a mishi nan take faqamal abbas wancan shafi kamal abbas na sunan abbas sai miki jibrin je burin je zuwa gidan shi sunan abbas ya dawo gida annabi kuma ya fita ba shi a gida yayi nan aka annabi ya fita ina yi aka na can duka gogon hira ina sai na ibada bi gari hira in mu faradan ya tahannasu yana san yana ibada gogon hira kuma kasan hawa ko awa biyu ne sai na abbas haka nan ya hau haddutsa yaje inda Annabi ke ibada ashe asalin nan wajen nan ne wajen halwa Annabi Ibrahim alayhi salam ashe an yake halwa Annabi Ibrahim alayhi salam to shine je wajen ya ibada wato tun sai ga ji bace kwashe shi daidai da Abbas ya kai wajen ya hango Annabi haka gashi na kwanta wannan wajen ya hange shi dai mu hawo da kai wajen kun ya hange Annabi amma ko amma baki kuma sai goni kata ku murci murci ji ya fafke haka ya wazo mishi wuta daga bace shi sina ba su kwa da ihu ya din sai Muhammadu da kara da karfi annabi sai farka daga bace sai ga sina Abbas ki lafiya Amina lafiya sai ce kuma Amina farkawa shi kuma Abbas ga duka daga mace jin ba Annabi na farkawa malam ka bar shi ga shi ji malam Annabi na farkawa ko sai daga mace jin ba yace Abbas lafiya Amina yace wallahi na daga jin Hadija mace ta ce tana san ganinka duk yan na hayo nan ina nufar fashi kuma na zo na hange ka ba ga ganin ka ta mace ji kuma yana kusa da kai ina so in kira ka ina so doren shi kan haka ko ya fata kai ya watsa mu ta daga bakin shi sai Amina kada ka damu ai Jibril ne yake gadi na Jibril bai san ka bane bai san ka bane ai bai san ka bane Jibril ne bai san ka bane Jibril ne yake nan a taƙaice ka gangaro ko da sai da Hadija na zo sai da Hadija a yazo gashi gata
yazo gashi gata lai daya bi uku hudu aqalat da tace da Hadija atarza ya sayyidi wa habibi an takuna amina ala amwali tasiru biha haythu shi'ta wa aradta min albuldan wal amsar qala raziqi tace ya kajifa tace ya sayyidi ya shugabana ya habibi ya masoyina agani ya shugabana ya masoyina shin zaka yadda ka zamanto kai ne aminin dukiyoyi na gaba daya gagani babu dukiya ba aminin dukiyoyi na gaba daya kuma ka zabi kasar da kake so ka je kai da kanka ka yadda yace na yadda tunda ina kake yace ina son je Sham Syria Syria can nake so in je shikenan sai ce to kai mai sarautu je ka dako raƙumi guda daya dan ka bashi magani ya iya hawan raƙumi in ya iya alhamdulillah ni ba na so je ƙasa ba da sauran mutane bane kai mai sana kai a hankali yanda kai ne jagoran tafiya na yau na cire ka na tubuce ka ka bi umarnin Muhammadu ka bi umarnin masoyina Muhammadu duk abin da yace shi za a yi ka sani ina son shi ina son shi ina son shi abin da yasa kai kawai kai kakka ga cewa bisa kasuwanci ba ko buga lafiya kawai ai kawai kasuwanci da shi ba faɗi ka je ko za ku dawo ba kayan komai ko ka gina raba kaya kyauta ba ruwanka kawai kuma an ci ga kaya sai aka nuna farashi kai shiru shi zai faɗa dan ɗari ka ji ko ita naji to da ko shi raƙumi domin a ga yana shi ya saba hawan raƙumi a ga me yi ba sai training kamar ranar tafiya shi kuma mai sara take to ta fi soyayya sai ci ni ma na yadda na bi na yadda da abin da ke faɗa kuma ni ma na ji na ƙara san shi ina san shi ina san shi ina san mai sarat to sai ya tashi domin ya je dauko wannan raƙuman shi ko daidai sai ci to bari kuma ya ƙara jarabawa ya gani sai dauko raƙumi mai tutsu mai gaddama eh muna sai dole bai iya hawan dabba mai tutsu ba ya zai ma eh an bashi taran in ya samar da lafiya yi ne kuma an bashi mai gaddama wannan baya zai sai dauko shi gaddama raƙumi mai gaddama mai tutsu din ya gwada shi raƙumi mai tutsu ne duk wanda zai hau shi ya sai bi dinsa da shi amma yana kawo raƙumin yana gana aka ijja kofar gida annabi na fito har da raƙumi ga annabi ko sai ka ce assalamu alayka ya rasulullah kawai sai annabi kawai ya hauka raƙumin kawai ya ga mai tafi ga yadda yake sarrafa raƙumi yadda yake wasa da shi ya zabar raƙumin kamar hujjar sun fi kwadwa kan raƙuma ba kamar wannan ban salim sabar da wakai shi ya kan raƙuma ya zaɓi shi kawai ya kaɗai da ya ce kudu karban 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 ya wasa da shi wani lawan daga shaka ya soke shi ya wannan wasa annabi na kan raƙuma ya tun ya hau kan shi raƙuma na gudu annabi ya miƙe haka tsaye haka yana zai kan raƙuma kuma ya fi lezamin raƙuma na gudu na gudu na gudu na gudu annabi ya dawo ya zauna haka ya kwanta haka ta ƙasa cikin raƙuma ta kawai yake yi sun abu kamar wasa ko gaba ɗaya makka za ka zuwa ana kallon wani wata ce waye wata ce wasan raƙumi haka wancan wani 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 ƙwararre ne haka wani wani ƙwararre ne haka an ai Muhammadin ai Muhammadin wani Muhammadin Muhammadin dai Muhammadin namu Muhammadin namu Muhammadin namu dan ɗari ga wasar da yake a da raƙumi ya taso ya dawo sai kuma wani shafi 1-1-3 sai jama'a suka fita kala rawi sallayin fara da aulat abdullahi bin fatko fal tabatat hadithu ta kala nabi sallama ya sai di ilbas gair hadith siyam sai ce lokacin da jama'a suka fita iyayen nashi da yan shi sai ce ya shugabana ga difa ya sayyidi ya shugabana ya angona ya masoyina ai wannan kawai bai da shi kai ba canza su
canza su ya ci daban da wasu ai ban da wasu faqala kaifa eh gairha umali suwa ai ban da wannan ban da wata sai da shi sai shiga ta dauko ta riga mai tsada amma kuma ga wannan dan shekara 20 kuma riga da wannan manyan mutane misali kamar kamar na shekara 50 haka misali riga ne na sarakuna mai tsada a cikin rigunanta ta dauko ta ba annabi sallallahu alaihi wasallam gashi kuma kai kuma ga saurayi kuma riga kamar tai maka tsawo da yawa tai ma yawa shi wa mu'jizar shi in ya sa riga komai yawanta sai da kuma daidai shi an kuma ga ba shi kuma ga jeruwa yana sa kuma sai ta tsote daidai shi komai fadanta sai ta tsuke ta dawo daidai shi komai tsawanta ta kasa sai ta dage ta dawo daidai shi ha kuma kuma ga jeruwa ne ko riga ne ko wando ne sai ƙara tsawo kuma haka aka yi da daga ta ba annabi wannan rigan ya sa sai ta fara mamaki ya ji da ta ji a tunda ni na baka riga wannan riga mai tsoka shi ka sa haka na abin na ban mamaki wa kana zu haka nan da take dai wannan tarihi nan da Hausa da ne muku sai da hadisi ta kallan sallama ta ƙara shauki tace ataita min sharafil jamali fununan waqad qatalta bi halqulub fununa akama akunta lil husn fihi jawharan fihi du'ital jawahir al makanuna anzur ila jismin nahil wa kayfa wa kayfa qad ajraita min dunil uyun uyuna ya man arazabi fi falawatihi bil husn jidan samiyan wajfuna sahaw saharta anni fi hawaka sababatan wa malata qalbi law atan wajnuna tayi bayan sallama ta ce misali ya wanda ya ba barewa aran kan wuya sanka ya hana ni bacci sanka ya hana ni bacci dirta ma ya kai mai fara na ka ɗauko shi wani dabba mai tuko dan gora shi to an san ya kware yanzu ka ɗauko mishi raquman da nake hawa in zan je kilisa raquman da nake hawa in zan je kilisa shi za a bashi in zai tafi raquman da nake hawa in zan kilisa shi za a bashi tagama maisara ran tafiya ta zo ayari sun tattaro dama ana ayari ne ayari fatake ko wani dan kasuwa da jama'an shi ita dai tace maifara ni dai gaba ɗayan dukiya na gaya maka da yara na da hadimai na suna ƙarƙashin jagorancin masoyi na shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kada ka manta duk abin da ya zartar shi zaka zartar duk abin da ya faɗa shi zaka aiki da shi sai da ta ƙara waka tace qalbu muhibbu ma'al ahbabi majzub wa jizmihi bil asami manhub tace qalbul muhibbu ma'al mahbub majzub yace tace zuciyar masoyi masoyi ya sata zuciyar nan nawa ya janye ta jikina ya kuma wajen shi na ko ina radadin rabuwa da shi wa qatilu kayfa ta'mal hubbi qultu lahu al hubb azbun walakin fihi ta'zibu al hubb azbun so yi akwai dadi walakin fihi ta'zibu kuma shi kuma akwai wahala akwai azaba afdal ladhi tarani libudihim dami wa dami masfuhum wa masfubu da ko famu ne da na fashi ya rasulullah wan fi rasulullah ni sa dami wa dami ga hawaye na ga jini na ta zuba masfuhum wa masfubu ma fi ya mu karsar jamaluhum ila ilayya muhibbu lahu turku mahbubu ga annabi da tafi ga tantu ba kowa ga gidan Hadiji ba Muhammadu ga gidan Hadiji ba Muhammadu ka annahu yusuf fi kulli rahilati tace kai ka ce shi ne yusuf yace ne zai tafiya wal hayy fi kulli bayt minhu yaqub ga kuma gida yaqub na cikin ta zai tafiya ga yaqub na gida sallama
ga kuma Yakubu na gida take saida Hadija to kasa dinku ya kare lokaci ya cika Allah kai mu gure ko a farkon tafiya.